Shirin kunne ya girmi kaka. Shirin kunne ya girmi kaka shiri ne wanda sashen Hausa na telebijin gaskiya ya keɓe muku domin kawo muku tarihin garuruwa da ma tarihin masarauta daban-daban. Shirin da zai dukufa wajen binciko muku irin abubuwan da suka wakana a lokutan baya har kawo yanzu. Har ma da ma ba ku damar sanin gwarzaye na dauri da yadda suka gudanar da rayuwarsu a zamaninsu, wanda zai tunatar da wasu ya kuma faɗakantar da ilmantarwa. Bayan haka abu ne mai muhimmanci ga al'umma ta san tarihinta da tarihin ƙabilu da suke zagaye da ita, da yadda suka gudanar da rayuwarsu ta fannoni daban-daban, wanda shi ne zai ba ku damar sanin yankunanku da kuma sanin tarihin yankuna a ɓangarori mabambanta, wanda hakan zai ƙara ƙarfafa muku son yankunan naku da kuma kishin yankunan. Shirinmu na muna so mu san tarihi na wannan makon zai kawo muku tarihin garin Damagaram ko Zandar da kuma tarihin masarautar ta Damagaram. Garin Zandar, wanda aka fi sani da suna Damagaram, birni ne da ke kudancin ƙasar jamhuriyar Nijar, wanda kuma a halin yanzu shine birni na biyu a cikin jerin biranen na ƙasar ta Nijar, wanda yawan al'ummarsa ya haura yawan mutum 321,809 a ƙidayar da aka gudanar a shekara ta 2012. Garin Zandar sunan shi ne a hukumance, wanda kuma kalmar Damagaram tana cikin zukatan al'umma, sai dai garin na Damagaram ciki da wajen garin na kumshe ne da gungu-gungu na duwatsu. A bangaren abin da ya shafi al'umma kuma garin na Damagaram na kumshe ne da ƙabilu daban-daban, wanda mafi yawansu Hausawa ne da kuma bare-bari, sannan sai Hulani da Bugaje, wanda kuma tun kafa garin suka zo suka zamna a cikin garin da kewayensa. A abin da ya shiɓanci addini kuma mafi yawan al'ummar garin Damagaram mafi yawansu mabiya addinin Islama ne, wanda kuma sun ci moriyar shi da kuma gajiyar shi. Shi dai wannan samu da kuma cin gajiya ta addinin na Musulunci da al'umma ta garin Damagaram suka samu ya samu ne a dalilin hulɗa da cinikayya da fatake na ƙasashen Larabawa. Shi kuma wannan ya faru ne ko ya samu a wajejen ƙarni na 13 zuwa ƙarni na 14. Tarihi dai ya nuna cewa ba wani yaƙi da aka gudanar na musuluntar da al'umma ta Damagaram. Sannan kuma al'adun musulunci sun kahu ne a zukatan al'umma ta jihar ta Damagaram tun kawo garin a shekara 1812 da cewa Louisan Duza, amma a wannan lokacin ba a ayyana ba birnin na Damagaram a matsayin birni na musulunci, sai dai a shekara 1840 da cewa Louisan Karanta a lokacin mulkin sarki Tanimu aka ayyana garin a matsayin birni na musulunci, wanda a wannan lokacin ne aka samu ɗaruruwan makarantu na koyar da karatun alkur'ani mai girma, wanda hakan ya assasa karuwar makoya alkur'anin mai girma da kuma masana alkur'anin mai girma a garin na Damagaram. A abin da ya shafi ayyukan da al'umma ta Damagaram suke gudanarwa, mafi yawa dai shine noma da kiwo, kasuwanci, sifiri da kuma ayyukan hannu irin su sake-sake, kere-kere da dai sauransu. Shirinmu na muna so mu san tarihi na wannan makon
zai kawo muku tarihin garin Damagaram ko Zandar a wata hira da ta sada mu da Sultan Abubakar Sanda Umaru. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wannan gari na Damagaram asalin shi, tushen shi zan maka bayanin su. Ya zama kashi biyu ne magana. Akwai ta garin Damagaram, akwai tushe na masarautar Damagaram. Garin Damagaram na farko wanda aka tarda yake wurin, akwai dutse a nan baya, wani babban dutse yana nan, a nan ne gindin shi aka tarda wani mai sunan zundurman nan mahalbi ne ya shi da jama'a shi, tunda duniyar da ko ina akwai naman daji. Ya kaso naman daji ya zo ya ajiye a gaban shi, sai dagarawa suka zo sai suka tambaye shi da barbarci, tunda ba wani yare a lokacin nan barbarci. Suka ce dama gurum, wato nama kake ci? Wasu su ce nama kamar ɗanye, ya ce nama ne, wasu su ce nama. To wannan dama gurumkin shi ne aka maida shi Damagaram. Kaga wannan mahalbi zundurma ne, sai bature ya maida shi Zandar, shi ko zundur ne. Zundur shi wanda ya ainihin garin zundurma sunan shi. Su kuma waɗannan dagara da suka ce dama gurum nama kake ci, sai aka ba ƙasal sunan Damagaram. Kenan nan sunan garin ne na Damagaram asalin su. Asalin nan cikin cibiyar garin Zandar, zundur sunan garin. Damagaram ƙasar ci gaba ɗaya. Don ƙasar Damagaram tana da yawa, ta shiga makwabta, ta shiga duk wasu jihohi da yawa da ka sani a lokacin nan. Bature da ya zo yanyanka ta koma daidai haka. To kamar muka dawo a ɗaya bangare, kamar shi ita Damagaram ɗin, kamar wanda suka kawata daga ina suka zo su, kamar ina ne daga ina suka hutu suka zo nan aka kawo Damagaram ɗin. To su dai dagarawa ne. Dagarawa ba zai iya ce ma ba gari kaza, amma na san dagara ne su suka wata. Dukkanin harshen da ake yi harshe ne na barbaci, dagaranci ne ake. Dagara in ka ɗauke su za ka ɗauka ka shiga har kutus, duk dagara ne. To mai martaba, an mun dawo abin da ya shafi ita masarautar nan, kamar muna iya samun daga ina ita ta samu asali. Ita masarauta wannan wanda suke mune jinin ta hal yanzu, wato akwai Malam Yunus yana ɗaya daga cikin almajirai wanda suka bar Saudiya, tsakanin Saudiya da Yemen. Shi ainihin shi mutumin Yemen ne, amma duk a Saudiya suka yi karatu, sai Saudiya ta dora musu nauyin su taho yamma su yada Islam. Shi ne aka ba su hanya su zo su tar da Shehun Borno shi ne zai kwatanta musu wajen inda ya dace su je su zamna su yi sarauta, amma su yi kokarin da za su yada Islam. Shi ne da suka zo suka tar da Shehun Borno. Shehu ya ce musu, to nan ba mu da matsala, ga ko ina karatun Qur'ani yake, amma sai ku yi yamma. A tafiyar da za ku yi yamma za ku ga inda ya dace ku tsaya ku yada Islam, kuma amma duk kuma inda za ku yi da zango ku yi kokarin da za ku yi ta jan hankalin mutane, a yi yadda za a yi mutane su fahimci
ƙur'ani su ambaci islam su fahimci yadda ikon Allah yake. A dalilin wannan suna yadda zango sun biyo ta sukurin farzu suka biyo har cikin ƙasar kyalle suka wuce suka zo geza. A geza suka fara zama da suka tsaya a geza. Daga geza kamar ita geza daga nan da Damagaram ina ake samun ta? Geza tana kilomita bai wuce ba 20-21 yi gabas cikin ƙasar gafa ta take. Ita wannan geza ina baka dai magana daga suka yi Damagaram ta Kaya, daga Damagaram ta Kaya suka zo geza. Damagaram ta Kaya kilo 70 ne da wani, suka taho yamma suka zo har geza suka sauka a geza. Malamin su ya zamna a geza, ɗiyan shi ya bar wasu a Damagaram ta Kaya, ya jaje ɗiyan wasu cihanza, wasu dumumuge, wasu ba da raka wuri-wuri, kowa daga bangaren shi na kokari wurin yana yadda islam. To malam Yunus yanzu haka kuhan gidan shi na a geza, kaburan iyalin shi suna na a geza, makarantar shi da yake koya islam tana na a geza. A dalilin wannan a kan jan hankalin mutane da yake suka fahimci islam, wasu wanda ba su yarda ba da jan hankali har sai da aka ɗan yaƙe su. Kuma babban inda shi Yunus ya samu galba shine abuzina suka zo suka ɗau yarinya, da suka ɗau yarinya suka tafi da ita kwana biyu suna tafiya a raguni. Da suka zo sai Yunus ya tara mutane yana musu wa'azi, sai wani an ne ya fito sai ya ce, Yunus maganar da kake mu zancen Allahnka, in Allahnka gaskiya ne akwai yarinya da abzuna suka ɗauka suka tafi da ita, Allahnka ya dawo mu da ita. Ya ce Allah na gaskiya ne kuma Allah na zai dawo da ita. Sai ce a kira uban yarinya da shi je da mu icen addu'a ya zo a nan makarantar shi ya sa icen uban kuma ya zauna shi zai dinga iza ice. Bayan magarba Yunus sai koma gefe ɗaya na addu'a. Diba ta hiyar kwana biyu a raguni, sai Allah ya kawo wurin kusa wannan hasken wutan na da ake hura, sai Allah ya nuna wa shi ba abu ne kuma ya ɗora mushi san yana so shi ya shagi, sai ba ta abin ɗaukan wuta ya ce ta tafi ta ɗauko wuta kamar bayan wani dutse ne da yake ga wutar ji ki kusa ne. Allah ya kawo wurin kusa, yarinya ta tafi ta je ta ɗauko wuta, ta zo wurin wuta, yan tafiya kaɗan da ta shiga ta aure, sai ta da ubanta ne ke iza wutar nan daidai ba gaɗe shi, ita ta gaba banta ne, ita tana kuka shi na kuka. Suka zamna nan har aka yi a kiran sallah asuba. Yunus ya zo ya shiga masallaci aka yi sallah, ya ce duk jama'a aka yi gangami duk kewayen da ƙauyen duk su zo suka zo, da suka ce to ga Allah Yunus ya kuma dawo da yarinya. To jama'a suka ce lallai Allah Yunus gaskiya ne shine Allah, sun yadda. Ka ga ta wannan hanyar bai yaƙe su ba da wani takobi, da wannan hikima da Allah ya bashi da kuma yardar da ya mushi ya yi haka. To wannan ɗaya daga cikin ɗan kaɗan ne na baka a cikin hikimomi wanda Yunus ya yi, shi kuma shine tushen masarautar sultana ta Damagaram, inda sultana ta ɗau tushe saboda masarauta ce ta Islam, saboda haka aka ba ta laƙanin sultana. Yau ka tafi ko Saudiya ka je za ka tarda a wurare da yawa inda akwai maganar ta, saboda irin abubuwan da ta yi. Ta yi ƙoƙari jihad na mai da mutane Islam,
ta yi ƙoƙari na ta ɗau mutane daga nan ta kai makka da madina da za su zo suna share shabaki suna share kawa. Wannan akwai wannan an yi shi, an tura mutane 150 a makka 50 madina. A dalilin wannan wanda ya kai wani mutanen a dawowar shi, su sarakunan makka suka tattara huduba ta juma'a, ta sallar juma'a ta wata 12, suka ba da huduba ta sallar azumi, sallar layya, da kuma duk inda akwai wani abu na ko masifa ko wani abu, akwai hudubar da za a dinga ja wanda Allah zai kasa. Suna nan littattafan a ji a wurin limamin juma'a. To in kale ga wani sa'in ana cewa kamar masarautar nan ta Damagaram tana da dangantaka da masarautar ko Borno, mene ne dalilin? To dalili ba wani abu ne, ka san da nace maka zuwansu na farko. To ita dai wannan masarauta ta sultana ta Zandar kawo yanzu kimanin sarakuna 22 ne suka hau karagar mulkin ita wannan masarautar, wanda kuma a halin yanzu sarkin na cikon 22 shine akan mulkin. Sarki na farko dai shine sarki Yunus dan Ibrahim, wanda daga shekara ta 1731 har zuwa shekara ta 1746, sannan kuma sai baba dan malam daga shekara ta 1746 zuwa shekara ta 1757. Bayan shi kuma sai tanimun babami daga shekara ta 1757 zuwa shekara ta 1775. Daga shi kuma sai Yusufa dan tanimun daga shekara ta 1775 zuwa shekara ta 1782. Sannan kuma sai Ubaza dan tanimun daga shekara ta 1782 har zuwa shekara ta 1787. Daga nan kuma sai Muhammad dan Tanimun daga shekara ta 1787 zuwa shekara ta 1719. Daga shi kuma sai Dauda dan Tanimun daga shekara ta 1719 har zuwa shekara ta 1799. Bayan shi kuma sai Ahmadu dan Tanimun na Tihanza daga shekara ta 1799 har zuwa shekara ta 1812. Daga shi kuma sai Suleiman dan Tanimun daga shekara ta 1812 har zuwa shekara ta 1822. Bayan shi kuma sai Ibra dan Suleiman, wanda kuma shine za a ce shine sarki na farko da aka nada a daular masarautar ta Damagaram, wanda an ce a tarihi duk wanda suka gabace shi an nada su ne a matsayin wakilai. Shine wanda aka fara nadawa a matsayin sarki. An nada shi ne a shekara ta 1822 har zuwa shekara ta 1841, amma shi ba ya rasu bane. Daga nan kuma sai aka nada Tanimun dan Suleiman Baki Jatau a shekara ta 1841 har zuwa shekara ta 1843. Bayan shi kuma, kamar yadda na gaya muku a baya, Ibrahim dan Suleiman bai rasu ba, to sai aka sake maido shi aka nada shi akan karagar mulkin ta masarautar Damagaram daga shekara ta 1843 har zuwa shekara ta 1851. Daga shi kuma sai aka samu sarki Tanimun dan Suleiman daga shekara ta 1851 har zuwa shekara ta 1880. Daga nan kuma sai aka samu sarki Kyari dan Tanimu, wanda shi kuma bai kai ba shekara ɗaya. Sai Allah ya masa rasuwa, sai aka nada sarki Tanimun dan Suleiman daga shekara ta 1880 har zuwa shekara ta 1885. Daga nan kuma sai aka nada Suleiman dan Tanimun karami dan Aisha daga shekara ta 1885 har zuwa shekara ta 1893. Bayan shi kuma sai Ahmadu dan Tanimun mai rimji, wanda aka fi sani da suna Ahmadu Kuran Daga, daga shekara ta 1893 har zuwa shekara ta 1899. Daga nan kuma sai aka nada Ahmadu dan Tanimun, wanda ake kiran shi da Ahmadu dan Basa, daga shekara ta 1899 har zuwa shekara ta 1906. Daga shi kuma sai aka samu Usman Balama daga shekara ta 1906 zuwa shekara 1921. Daga nan kuma sai aka yi wani wa'adi tamkar wa'adin riƙon ƙwarya na shekara 2
sannan kuma daga baya sai aka naɗa Barma Mustapha daga shekara ta 1923 har izuwa shekara ta 1950 sai aka samu sarki Sanda Umaru dan Amadu mahaifin Sultan Abubakar Sanda Umaru wanda kawo yanzu yake akan karagar mulkin ta masarautar ta Damagaram. Ya yi mulki ne daga shekara ta 1950 har izuwa shekara ta 1978. Daga nan kuma sai mai wukar yanka Abubakar Umar Sanda daga shekara ta 1978 har izuwa shekara ta 2001. Daga nan kuma sai aka samu Muhammadu Mustapha wanda shi kuma daga shekara ta 2001 har izuwa shekara ta 2010. Wanda daga nan kuma sai Abubakar Sanda Umaru ya sake dawowa a matsayin sarki na sultana inta da magaram, wanda kuma har kawo yanzu shine akan karagar mulkin na masarautar ta jihar da magaram. To da yake a cikin wannan sarakunan da suka jagoranci ita masarautar ta da magaram, akwai sarakuna da suka taka rawa ta fannoni daban-daban, musamman ma ta yaƙe-yaƙe da turawa da kuma dai abubuwa wanda suka shahi na al'ajabi. Mun tambaye Sultan Abubakar Sanda Umaru ya bayyana mana kaɗan daga cikin irin abubuwan da wasu sarakuna daga cikin sarakunan suka gabatar a lokacinsu. Akwai lokacin da aka yi yaƙi, wannan yaƙi kashi biyu ne. Akwai yaƙi wanda aka yi shi wannan bai yi ba tasiri da yawa saboda mutanen ba su yi jayayya ba, na farko na kawai Islam. Na biyu sun yaƙi na su ƙara ƙasarsu, kaga in aka ɗauko akwai tanimin babami, wannan yana daga cikin jikokin Yunus. Wannan ya yi yaƙin da ya sayo wasu wurare masarautu da ya dawo da su ya maido su a ƙarƙashin su a nan da Damagaram. In ka ɗauka bayan shi akwai Saleman babba ma ya ci gaba yaƙin nan don ya ƙara ƙasar shi, ya shirya mutanen shi. In ka ɗauka ka dawo kan su ma cikin jikoki zuwa ta uku ne su Ibrahim ya yi yaƙi, kuma wanda ya ɗara shi wanda suke uba ɗaya shine Tanimu ƙarami. To Tanimu uban Ahmadu Kuran Daga da Ahmadu Dambasa, shi wannan ya yi yaƙi da yawa. Bayan shi ta zo kan Ahmadu Kuran Daga ɗan shi ɗan abin da yi yana da yawa, don kudin nan in ka ɗauke shi daga nan wajen ka shiga har iyaka da makwabtanmu, wuri da yawa ya ji ya ci ya shigo da shi. To ka gani kuma anan sun yi tsari yanzu suka daidaita mutanensu, al'ummarsu, addininsu, komai suka shirya, kuma sukan je su ji hal abi da ra'umma da ɗau bayu a kai a saida, daga nan ka je har zuwa Baghdad sukan kai mutane, zuwa su cikin Libya, Algiers da sauransu. Ana kaiwa a siyo makamai, a siyo kayayyaki, don wasu madahohin ma daga nan aka kawo su bisa raƙun ba aka ɗauko su a kawo su, da su ne aka yi ta amfani a nan da shi. da makamai muna da na gargajiya, akwai wanda yake na turawa, wanda a nan da su ne muke yi. Kaji abubuwa daban-daban wanda aka yi. Yaƙin da yawa ne wanda baya mantuwa. Misali kaga yayi na Kano, yayi na Ɗanbata, yayi na Kazaure, an yi na Gumal, an yi na Hadeja, an yi na
macina kuma ka gangaro ka komo banda sarakuna da suke yanzu haka a cikin jihar wanda shine ya kawo su ya dawo da su. To ko a tarihi ya nuna cewa damagarawa ko turawa da suka zo sun kara sosai, kenan wani lokacin wane ne wannan? To wannan yaƙi an yi shi lokacin kuren daga ne. Tasowar da aka yi turawa da suka zo, ai baturen da ya fara zawa nan ba baturen faranshi ba ne ya fara zawa nan, baturen germany ne ya zo, alman wanda ake ce Harry Bart. Shi da ya zo bai zo da niyyar yaƙi ba, bai zo ba da niyyar wani abu, ya zo da zumunci. Aka sabke shi, aka kula da shi, gidan da ya sabka yanzu haka yana nan, sun zo sun kafa duka sunaye da komi da lambobinsu. A 1850 ya zo zuwa shi na fari, ya wuce ya tafi wajen Jamaina, ya dawo a 1852 ya dawo halo ya da zango anan ya sake wuce. To bayan shi sai 1898 turayen horon shi suka zo sojoji ne, su zo ba da niyyar da fari da yaƙi, amma da suka suna da sojoji sai suka yi zaton sa iya yin wani abu, sai suka shiga wasu abubuwa kamar na mulki mallaka. To a shi ne shi Amadu ya ce bai yarda da haka ba, wani kurin daga ya ce shi ba za a mashi haka ba, ƙasar shi ce bai da wani mutum da zai ya kashe su. Shi ne da ake cewa Kazimaju shi ne yake jagorancin wannan tawaga, kaftan ne na soji. Bayan shekara ɗaya turawan faranshi suka je suka ɗau mutanen Mali, Burkina Faso, Senegal, Cote d'Ivoire duka suka musu training da soji. Suka gama da turawa na faranshi da bindigogi makamai manya-manya, suka zo suka faɗo kuren daga ya tarbe su a dutsen turmuni. A nan aka yi ta ɗauki baddaɗi, suna da makamai wanda suka fi ƙarfin na kuren daga. Kuren daga ya ce a jama'a to duk gaba ɗaya su bar wani yaƙi su dawo, amma kowa ya fita ya bar garin, ya bar ma jihar. Dalilin da ya sa mutane suka wasu suka shiga wurare da yawa. Turawa da suka zo ba kowa sai tsofaffi sai yara sai mata, suka rasa yadda za su, shi ne suka ce sai an je an nemi kuren daga dindiki. Kuren daga daga nan da ya tashi ge zai koma ainihin tushen gida na masarautar da fadi. Daga nan ya samu ɗan lokaci ya tashi ya tafi rumshi cikin ƙasar mata mai. Rumshi uwar da ta haife shi diyar sarkin rumshi ce. To kashi dalili da yana rumshi, je rumshi ya samu ɗan lokaci, ya fito daga rumshi zai dawo da Damagaram, suka yi arangama da su turawa suka kashe shi. amma kashe da suka mushi sun yi makamai bai yi ba, sai shi da kan shi ya ambata yadda za shi suka shi, kuma ba wani abu ne wannan lawurjan wandon shi ne ya ce sai dai da shi ne za a iya a samu shi a wuya a shaƙi shi kaɗai zai iya kama shi, kuma haka suka yi suka kashe shi. Da ya mutu suka binne shi a nan rumshi, amma a gabacin garin rumshi ana aka yi ɗauki badin. Daga nan suka ɗauke shi a kai shi gidan masarautar na rumshi ana aka binne shi, gabanin shi yanzu aka yana can. Ka ji abin da aka yi shi. To, in muka dawo a cikin ita wannan masarautar, akwai fadawa haka da dama wanda kusan kowanne da matsayin shi da kuma irin aikin da yake gudanarwa, ko muna iya samun waɗansu daga ciki.
inda da yawa mutane zaka ga suna ji ana wani ko shamaki ko sarkin gida ko abubuwa suna nan da yawa ne. Munan masarautar ma tana da yawa, har a yanzu akwai wanda ba a mai da gurbinsa ba. To shine kaga yanzu in ka ɗau misali, akwai fadawa daban-daban wanda yake wani kamar prime minister yake, wani yana yin aiki kamar na ministoci, wani a cikin aikin na ministoci da yake kamar wani yana yin bangare da sha'anin da ya shahi jama'a, wani yana aiki da sha'anin bangaren yara, wani yana aiki da bangaren kula shirya fada. Suna nan da yawa ne daban-daban. Wannan ina so dai ka samu saduwa da su, ku ɗan yi magana, kowa zai gaya ma irin aikin da yake. Don aka yi wannan za ka samu cikakken bayani. Yawwa ana batun katangar garu wadda aka kewaye da magaram da ita, kamar a lokacin wani sarki ne aka wannan shine uban kakanmu, shine ake cewa sultan tanimu. Sultan tanimu shine ya yi shi a kwana 40 ya gewaye shi, a lokacin nan kilo 8 kewaye. Dalilin da ya sa ya kewaye shi, wato rishin jituwa suka samu da shehun Borno bisa kan wasu masarautu da shi taniman ya maido su karkashin su, alhalin a da karkashin Borno suke. To da aka tada mutum da takarda ya je wa shehun Borno bayanin cewar ga takarda abin da ta kumsa daga sultan taniman, da yana sanar da shehun Borno da wuri kaza na dawo da su a karkashi na. Shi ko ya san shehu in aka gaya shehu wannan ba zai so ba haka, yana yi wa ya kawo mishi yaki. Sai ya ce to da aka yi lissafi a doki daga nan in za a je Borno kwana 20 ne, dawowa kwana 20 kenan, zama kwana 40 kenan. To shi ne ya yi niyya ya tara dukkan mutane al'ummar da suke cikin jiha. Ina ma magana ba zan can garin da magaram ba, jiha, ƙasar da magaram duka ta, tun da fiye da jiha ne. Aka yi gangamin ko ina kowa ya zo ka gudunmo shi. A kwana 40 aka kewaye garin nan, aka yi kofa 7 wurin shigowa, aka musu ƙohohi aka kulle. Wanda suka kai takarda suka yafa shehun Borno, da suka dawo sai suka tarda, sai da aka yi magana aka buɗe musu kofa suka shigo. Ba a yi zato ba. In ka dibi faɗin garu ya yi metar 10, in ka dibi tsawon shi ya kai metar 12 sama. Ka san ku akwai hikima da yawa. An yi wurin inda 'yan baka za su tsaya, an yi wurin inda za a ajiye madahohi, an yi wurin inda masu rike bindiga turf za su tsaya, don an yi shi. Ka san da magaram, in wani ya ce ma akwai wani sarki gaban sultan na da magaram a da magaram, ya faɗi. In akwai wani sarki da zai ce baya ƙarƙashin sultan na da magaram, to ƙirƙira shi akai, sabo ne akai gal. Wannan sai ya zama bariki ta yi shi, bai san ko ina bariki ya sani. Amma zancen sarauta da nake ma, in wani ya ce baya ƙarƙashin da magaram, ya faɗi. Kuma in wani ya ce ya yi wani ƙirƙira wani tarihin shi wanda yake ya huce na da magaram, to ya yi ne don ya azama kanshi. Wani da yake cewa waina ce yau, kowa abin da yake so yake faɗi. Shi yasa kaga tarihi na gaskiyar ma yau ba kowa yake aiki da shi ba, ƙarya ta yawa. To saboda haka akwai sarakuna da yawa wanda suke da shi wannan suna na kamar misalin na masarautar da magaram, amma sarki ne a bangaren shi, amma a ƙarƙashin sarkin da magaram. Wannan akwai su da yawa da yawa, yanzu haka su muke aiki da yawa. Wannan kuma da ka gani an yanyanka, an yi wata department, an yi wata komin. Wannan tsari ne na turawa, sun yi kayansu don su ji daɗin tafiya da mulkinsu. Amma a gargajiyance na ma jam'i
na ma jam'i a gargajiyanci in wani ce na da gaban masarautar da magaram a nan to ya je ba ku amsa a can wuri ba ni ba zai gaya ya ji wanda zai ba shi amsa. Kamar wanda suke karkashin naku muke bayani kamar ku a karkashin ku suke kamar misali na karkashin naku akwai wanda kuke da suna da abin a yaba abubuwa kamar masara. Ƙarai da gaske yanzu ka ɗau waziri shaf da kanton ne na gawa, ka ɗau ƙaura shaf da kanton ne na duru, ka ɗau sarkin zarmu, ka ɗau sarkin gabas, ka ɗau sarkin fada, ka ɗau barma, ka ɗau yakudi man da magaram ta ɗaya, ga suna nan da yawa. Wannan dillakanin masarauta ne na damagaram. To su ne suna nan daban-daban wanda suke gidajensu su ma suna nan gadansu ne ya zamanto tun daga kakanninsu ta ɗiyansu kansu. Kuma a zaman da aka yi sun yi abubuwa wanda yake na a zo a gani. Yankin ma da suke suna zamne a nan sun yi ayyuka wanda ke na a zo a gani. A yaƙi da aka yi sun zo a yaƙi sun yi abubuwa na a zo a gani, sun yi jarumtaka, suna nan da yawa a cikinsu har zaman yanzu ko tare ake su. Banda wannan hada da suke zamna a nan su wancan masu ƙasashe kuma ko tare ake su. Su ne muke so mu je kamar da ake tare da su akwai kamar irin ana iya cewa kamar yadda kuka ce da magaram ta ɗaya gafati da sauransu wanda ku kanku a matsayinku na jagororinsu kun yarda da al'amura akwai abu na tasiri a tare da su wanda al'ajabi. Mu ko muka yi kowa sanin akwai abubuwa na tarihi na al'ajabi a tare da su, tunda kowanne ya yi taka rawar shi an gani, kowanne da abin da ya yi wanda yake na jarumtaka, kowanne da abin da ya yi wanda yake na alheri da an gansu. Yau mako wannan aikin sukan yi shi a gargajiyanci, wannan ko aiki na a turance shi ma daban ne, amma a gargajiyanci tare muke duka aikin mu kuma ɗaya ne, kuma shawarar mu ɗaya ce. To in yi mata ba tun da ana nuna mana cewa lokaci yana yi sai dai ko a gaba inda sauran wani abu mu sake ɗaukan wani lokaci. Kamar me ku ce game da shi wannan shirin da gidan talabijin gaskiya ya kirkiro? Wannan shiri da gidan talabijin gaskiya ya kirkiro abu ne mai amfani, saboda abin da ya sani ce yana da amfani don ya kyautu mutum ya san tushen shi, mutum ya san gadon shi, mutum ya san tarihin shi. In ya sani dukkan wanda bai san tushen shi bai san tarihin shi ya san gargajiyar shi da al'adun shi, to wannan sai in ce ma da shi da wanda yake dabba ne ba shi yawa bambancin su. Saboda yau mini ne yake sawa in ka dibi al'adunmu da muke tafiya da addininmu da al'adunmu duk tare suke tafiya. Saboda yanzu yau za ka gani a cikin kewaye ko a gari dattijo ɗaya tak zai fito ya ce wannan abin kada a yi shi. Kaga komun irin tsaurinka sai ka ce a ko babuwa ne ko kakawa ne ya ce kala yi wani abu. Kaga wannan me ya hana shi? Saboda ya san al'adan shi, ya san tushen shi, ya san tarihin shi. In yi kamar ya musguna ya yi ba daidai ba sai ya daina ya bari, kuma daina wannan ita ce amfani, za ta amfani kowa. To saboda haka yanzu yau ɗau turawa da wasu sauran mutane da wasu da basu da al'adu ka ma mushi magana balle ka ce ya bari ya daina. To yau ko baka san shi ba ko bai san ka ba ya ce wane ya bari, kai yaro bar wannan abu karka yi shi ba shi kyau, zai ce to baba na bari, to kaka na bari. To wannan duka yana daga cikin amfanin irin wannan abun. Kuma mutane duk mutumin da zai zo ya bi tarihi to ya tsaya ya yi nazari
ya tambaya kafin ya faɗe shi, saboda in ka faɗe shi ba daidai ba ka rubuce duk abin da al'adarka da tushenka. shi yasa ya kamata duk mutumin da zai magana ya san abin da zai faɗi, kuma duk mutumin da zai ba da tarihi a ce yana da masaniyar abin da ya sani. amma wannan mishiyan da kuka yi muna so ku ci gaba da yin ta, kuma a nan za ku fudda gaskiya kuma a fudda ƙarya. in aka tace su sai a samu gaskiyar sai a rike ta. ina fatan alheri ga duk kuma ina fatan wannan abu Allah ya sa amfani wanda suke baya su fahimce shi su san shi saboda gobe. Jama'a masu kallon mu da sauraron mu anan zamu dasa aya a game da shirin namu na muna so mu san tarihi na wannan makon, wanda ya kawo muku tarihin garin Damagaram da ma tarihin sultana ta Damagaram daga nan fadar mai martaba sultan Abubakar Sanda Umaru, kuma tare da mai martaba sultan Abubakar Sanda Umaru. Ni Shafi Abdulkadiri nake cewa sai a mako mai zuwa idan Allah ya kai mu za mu zo muku ɗauke da wani sabon shirin, amma kamun nan za a maimaita muku wannan shirin a ranar Lahadi da misalin karfe 11:30 har izuwa karfe 12:10. Haza wa salam, ku huta lafiya.